Asiri ya tonu, gaskiya akan Boko Haram ya fara fitowa. Because your money, $697 million annually, plus the shipments of cash funds madrasas, ISIS, Al-Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, terrorist training camps. That's what it's funding. If you think... Wannan dan majalisar dokokin Amurka ne Perry, wanda ya bayyana gaskiya akan Boko Haram. Ashe Boko Haram ba ko kungiyar wata yan bindiga bace daga daji. Mutane ne da USAID ke daukar nauyi karkashin jagorancin tsofaffin shugabannin Amurka Obama da Joe Biden. Binciken Elon Musk ne bankado wannan zuwa fili. Boko Haram sun share shekaru masu yawa suna tabkata asa inda suka maida Najeriya filin yaki ta tarwatsa rayuwar mutane da talauci, mace-mace da lalacewar tattalin arziki musamman a arewacin Najeriya. Sun lalata rayukan mutane, sun tarwatsa iyalai, kuma sun tsoma tattalin arzikin yankin zuwa masai. Saboda me? Saboda tallafin da Amurka take bayarwa yana shiga cikin aljihunan su. Jama'a magana fa ake yi ta biliyoyin daloli wanda aka ce wai za a yi amfani da su wajen kawo ci gaba, bunƙasa ilimi, raya kiwon lafiya, amma dan an barnatar da su wajen rura wutar tashin hankali na Boko Haram. Yanzu menene sakamakon haka a rayuwar talakan Najeriya? Tabarbarewa komai a arewacin kasar, wajen da yake dauke da mutane masu faran da son jama'a. Babu abin da mutanen arewa suka nuna wa Obama da Biden illa soya da fatan alheri. Ashe makiyansu ne. Wannan ba karamin cin mutunci bane da tozarci ga mutanen arewacin Najeriya. Mutane masu zuciyar gwal an yaudare su, kuma wai mutanen da suke kauna ne suka yi musu wannan cin kashin. A lokacin da mutanen arewa suke addu'o'in zaman lafiya da ci gaba, su kuma suka saka musu da talauci da tashin hankali. Ashe duk wannan lokacin kudaden nan da Amerika ke ikirarin baiwa Najeriya tallafi amfani ake da su wajen rura wutar Boko Haram. To wannan ba kai batun kuɗi bane, batun cin amana ne na mutanen da ya kamata a ce an kare, an bunƙasa rayuwarsu, amma an tozarta su. Dan majalisa Perry ya fasa kwai, kuma yanzu amsoshi muke so ba neman afuwa ba. Muna kuma so mu san ta hannun wa waɗannan kuɗaɗen suka shigo, domin mu san su waye masu cin amana mu a cikin gida. In dai wannan shine taimako, to ashe ko ƙaryaki ne ake ta shayar da mu lallaba a cikin dala. Kuma yanzu haka da muke ci gaba da ganin tashin hankalin lakurawa da bandits da makiyaya Fulani da ISWAP, haka zalika muna ganin yadda tulumbu yake ƙara shigewa Faransa. Me haka yake nufi? Ku rubuta min a cikin comment. Wannan yaki yanzu muka fara shi, bari mu fara bi ta kan shugaban hukumar custom, wato controller general Bashir Adewale Adeniyi, wanda yanzu haka mun kai shi kotu. A watannin bayan an yi jarabawa ƙarin matsayi, kuma jama'an arewa da yawa sun taka rawar gani, amma shugaban ya soke wannan jarabawa, ya fito yana cewa wai ai sata ansa suka yi. Shi yasa muka mika mishi takardar FOI domin ya fito ya bayyana hujjojin wannan kazafi da yayi. A wannan takarda mun nemi ya bayyana bayanai cikakku da rahotannin cikin gida da binciken da suka kai ga soke wannan jarabawa, da ma wasu bayanai da su fito da komai cikin haske. To dokar kasa ta saka ala dole in aka mika maka wannan takarda kana da kwanaki 7 ka amsa, amma Bashir Adeniyi ya kunna uwar shegu. Wannan ya nuna cewa Bashir Adewale mutum ne wanda baya bin dokar kasa. Jira. Aikin custom ba shine bi da tabbatar da dokokin kasa ba, kuma wannan mutumin shine mai kama jama'a idan suka karya doka. To mai tabbatar da doka yafi kowa wajibcin bin doka. Saboda haka tunda bai bi dokar da ta saka shi dole ya fito da shaidar da ke nuna cewa mutanen arewacin Najeriya su sata amsa ba a jarabawa ƙarin matsayi, shine muka maka shi kotu. To yanzu haka kotu ta saka hukumar 'yan sandan Najeriya, waɗanda aka fi sani da abokan taimakawa gwamnatin kama karya da azzalumai, su bincike shi. Amma har yanzu yana kan kujerarsa sai busa iska yake. A ƙasar da doka ke aiki kamata a ce ya sauka daga kujerarsa kuma ya fuskanci shari'a. Tambayar ana ita ce yanzu me zamu yi? Za mu koma kotu mu bayyana masa cewa umarnin da ta bayar 'yan sanda sun aiwatar da ita. Sannan kai ya manta muna ankarar da hannun shi wajen dakile tattalin arzikin arewa ta hanyar yi wa 'yan kasuwa kwacen kudadensu da kayansu da suke siyowa daga Lagos suna kaiwa arewa. Waɗannan mutanen su ne na hannun daman tulumbu, kuma kowa ya san manufarsu da burinsa. Ni ba ni da aƙidar nuna fifiko akan wani addini ko bangare ko jiha a Najeriya. Wannan nuna fifiko shi muke so mu kawo ƙarshe, musamman wannan mugun hali na nuna wariyar yanki ko kabila, wanda yanzu haka waɗannan tsofaffin shugabannin suke ci gaba da koyawa matasa labarin da ke rike mu a baya kuma yake hana mu ci gaba. Za mu da muku da ƙarin bayani nan gaba.